Rikicin Gabas ta Tsakiya, tasirinsa ga duniya. Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan shiri. A yau za mu tattauna wani lamari mai matukar muhimmanci da ke faruwa a duniya a wannan lokaci. Tashin hankali a Gabas ta Tsakiya yana ƙara tsananta, kuma masana siyasa da tattalin arziki suna gargaɗin cewa wannan rikici na iya shafar duniya baki ɗaya. Wasu na ganin wannan rikici na iya zama ɗaya daga cikin manyan rikice-rikicen duniya a cikin wayannan shekarun. To menene ainihin abin da ke faruwa, wayanne kasashe ne suke da hannu a ciki, kuma wani tasiri wannan rikici zai iya yi ga tattalin arzikin duniya baki daya? Ku zauna tare da mu domin jin cikakken bayani. Yadda rikicin ya fara a cikin kwanakin baya-bayan nan, tashin hankali tsakanin wasu kasashe a yankin Gabas ta Tsakiya ya ƙara tsananta sosai. Rahotanni daga kafofin watsa labarai na duniya sun nuna cewa an samu karuwan hare-haren soja, amfani da makamai masu linzami da kuma drones. Wannan yanayi ya janyo damuwa sosai a tsakanin kasashen duniya. Masana suna cewa yankin Gabas ta Tsakiya yana da matukar muhimmanci saboda arzikin man fetur da iskar gas, da kuma muhimmancin hanyoyin jiragen ruwa da ke wucewa a yankin. Shigar manyan kasashen duniya. Wani abin da ya fi jawo hankali a wannan rikici shine yiwuwar shigar manyan kasashen duniya. Rahotanni sun nuna cewa wasu kasashe na iya bayar da tallafin bayanan sirri ko fasahar tsaro ga wasu bangarori na rikicin. Masana harkokin tsaro suna nuna cewa irin wannan tallafi na iya sauya yadda rikicin yake tafiya. Idan wata ƙasa tana da cikakkun bayanai game da motsin sojojin abokan gabanta, za ta iya shirya dabarun kariya ko kai hare-hare cikin sauki. Sabbin fasahohin yaƙi. A yau yaƙe-yaƙe sun sauya sosai idan aka kwatanta da na da. A baya ana amfani da sojoji da tankuna da jiragen yaƙi, amma a yau ana amfani da sabbin fasahohi kamar drones, makamai masu linzami, tsarin rada, da kuma yaƙin yanar gizo, cyber warfare. Wannan yana nuna cewa yaƙin zamani ba kawai a filin daga ake yinsa ba, har ma a fannin fasaha da bayanan sirri. Tasirin rikicin ga farashin mai. Yankin Gulf yana da muhimmanci sosai wajen samar da man fetur ga duniya. Hanyoyin jiragen ruwa na teku suna da matukar muhimmanci wajen jigilar mai. Idan rikici ya shafi waɗannan hanyoyi, farashin mai na iya tashi cikin gaggawa. Idan farashin mai ya tashi sosai, hakan zai shafi farashin man mota, farashin sufuri, farashin kayayyaki da kuma tattalin arzikin kasashe da dama. Tasirin rikicin ga duniya. Masana tattalin arziki suna cewa rikice-rikice irin wannan na iya haifar da matsaloli ga kasuwannin duniya. Idan farashin makamashi ya tashi, masana'antu za su fuskanci ƙarin kuɗin aiki. Hakanan na iya jawo hauhawar farashi a ƙasashe da dama. Haka kuma rikicin na iya shafar ƙawancen siyasa tsakanin ƙasashe, domin wasu za su goyi bayan wani ɓangaren yayin da wasu kuma za su tsaya a gefe. A ƙarshe, abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya yana da matuƙar muhimmanci ga duniya baki ɗaya. Kwanaki masu zuwa su za su nuna ko za a samu hanyar sulhu ta diplomasiya ko rikicin zai ƙara tsananta. Kai kuma me kake tunani? Shin wannan rikici zai iya rikidewa zuwa babbar rikicin duniya? Rubuta ra'ayinka a comment section. Kuma kar ka manta ka danna like, share da comment domin samun ƙarin bincike da labarai masu muhimmanci.